Sai darasinmu na gaba cikin wannan littafi mai suna Reading Comprehension for Kids shine za mu karanta The Fox and the Rabbit. The Fox and the Rabbit. So a wannan lesson ne ana so mu mayar da hankali a wajen pronouncing na word ɗin da yake da combination na SW da kuma SP kamar swarm da kuma speed. Za mu samu wannan darasin a shafi na 12. Kamar yadda muka saba zan karanta da farko, bayan na karanta sau biyu sai kuma rika karantawa kuna bina. Bayan na gama karantawa sai yanzu in yi fassaran shi sannan kuma sai mu amsa tambayoyi. Zan fara karantawa. The Fox and the Rabbit. One day in the forest, a fox chased after a rabbit. The rabbit hid behind a tree, and the fox kept running. Where are you, rabbit? Called the fox. I want to be your friend. The rabbit knew that this was one of the fox's tricks, so he called, I am over here, next to the beehive. The hungry fox raced to the beehive, but there was no rabbit. Only a big swarm of bees. The fox sped off as fast as he could, with the bees buzzing right behind him. So wannan kenan na karanta sau ɗaya, zan ƙara karantawa sai ku rika lura da duk inda nake ajiye pen ɗina, saboda ina ajiye pen ne yayin da na furta wannan kalmar. Hakan zai taimaka muku matuƙa wajen gane kowace kalma tare da karanta ta. The Fox and the Rabbit. One day in the forest, a fox chased after a rabbit. The rabbit hid behind a tree, and the fox kept running. Where are you, rabbit? Called the fox. I want to be your friend. The rabbit knew that this was one of the fox tricks, so he
cold. I am over here next to the beehive. The hungry fox raced to the beehive, but there was no rabbit. Only a big swarm of bees. The fox sped off as fast as he could, with the bees buzzing right behind him. So wannan na gama karantawa, yanzu kuma zan rika karantawa kuna bin bakina. Bayan na gama karantawa kuna bin bakina, sai yanzu in yi fassara takaice sai kuma mu amsa tambayoyi. Za mu fara. The fox. The fox and the rabbit. And the rabbit. One day, in the forest, a fox chased after a rabbit. The rabbit hid behind a tree. And the fox kept running. Where are you? Rabbit. Called the fox. I want to be your friend. The rabbit knew that this was one of the fox tricks.
tricks. So he called. I am over. Here next. Here next. To the. Behave. The hungry fox raced to the bee heave. But there was no rabbit. Only a big swarm of bees. The fox speed off as fast as he could. With the bees buzzing right behind him. So wannan kenan mun gama karantawa, yanzu saura in yi mana fassaran shi a takaice. Bayan na fassara sai mu zo mu amsa waɗannan tambayoyin. So yanzu za mu fara fassarawa. So yace the fox and the rabbit. Fox dila shine fox, rabbit kuma zomo. The fox and the rabbit, dila da kuma zomo, waɗannan dukansu biyu iyayen wayo ne. Dila mai wayan kanta ce, wannan ita ce fox, sannan kuma zomo ma mai wayan kanshi ne, wannan shine rabbit kenan. One day, wata rana, in the forest, a cikin daji, a fox chased after a rabbit. Wani dila yana gudu a bayan zomo, wato yana bin zomo da gudu. Wani dila yana bin zomo da gudu a daji. The rabbit hid, sai zomon ya ɓuya behind a tree, a bayan wata bishiya. And the fox, shi kuma wannan dilan, kept running, ya ci gaba da gudu. Kawai yana ta gudu, wato bai ga lokacin da zoman nan ya ɓuya ba kenan. Where are you, rabbit?
sai da ya ta gudu ya ga bai ga zomo ba sai ya tsaya sai ya ce where are you rabbit, ina kake zomo kana ina. Call the fox, wato fox ya ce zomo kana ina. I want to be your friend, ni fa ina so in zama abokinka nake so in zama. The rabbit knew that, shi wannan zomon ya san cewa this was one of the fox tricks, wannan yana ɗaya daga cikin wayo na dila, wato yana so ya mushi wayo ya kama shi kenan, sai ya ce mai yana so ya zama abokin shi. To shi wannan zomon ya san cewa wannan faɗin hakan da dilan ne ya yi yana ɗaya daga cikin wayen shi. So tunda ya san haka ne, so he called, sai zomon ya ce I am over here, ina nan wajen, next to the beehive, gaba da gidan ƙudan zuma. Beehive shine gidan ƙudan zuma, wato songhorns inda suke taruwa su yi zuma ɗin nan, to shine beehive. Ya ce I am over here, ina nan wajen, next to the beehive, gaba da gidan ƙudan zuma. The hungry fox raced to the beehive, sai wannan dila da yake jin yunwa, wannan mayunwacin dilan nan, kawai raced ya fita da gudu to the beehive, ya je zuwa ga gidan ƙudan zuman nan. But there was no rabbit, amma da ya je wannan wajen babu zomo, bai ga zomo ba. Only a big swarm of bees, kawai babban taro ne na ƙudajen zuma, ya ga babban taro na ƙudan zuma, ga ƙudan zuman nan a nan wajen. Kun gan su nan? Wayannan su ne ƙudan zuma. The fox speed off, sai wannan dilan ya yi sauri as fast as he could, wato ya yi sauri, ya matuƙar sauri yadda zai iya, with the bees buzzing right behind him, ya yi sauri ya gudu ya bar wannan wajen, sannan kuma su waɗannan ƙudajen buzzing suna kuka right behind him, suna kuka suna bin shi a baya, yana gudu suna bin shi a baya kenan. Wannan shine fassara da za mu yi a takaice. Idan baka fahimta ba sai ka sake play na bidiyon ka ji domin ka fahimta. Za mu shiga cikin tambayoyi sannan kuma mu amsa su. Tambaya ta farko ya ce who hid behind a tree, wane ne ya ɓuya a bayan bishiya? Wane ne ya ɓuya a bayan bishiya? Sai ka zo nan sai ka ce the rabbit hid behind a tree. Zomo ya ɓuya a bayan wata bishiya. To a nan wajen sai mu rubuta me the rabbit. Za mu rubuta the rabbit and THERABBIT. Wannan mun gama amsa number 1 kenan. Sai number 2, who was hungry? Wane ne yake jin yunwa? Waye ne yake jin yunwa? Zomo ne? Ƙuda ne, ƙudan zuma ne, dila ne, ko kuma waye? Ko ni ne nake jin yunwa, ni malami, ko kuma waye? To sai ka rubuta mana a comment box. Sai number 3, was the rabbit next to the beehive? Shin zoman yana gaba da gidan ƙudan zuma kamar yadda ya faɗa lokacin da dila ya ce mishi where are you? Ga shi nan wajen, where are you rabbit? Ina kake rabbit? Sai ya ce me, I want to be your friend, ina son zama abokinka. The rabbit knew that, ga shi nan har ka zo nan sai ya ce I am over here next to the beehive, ina nan wajen gaba da gidan ƙudan zuma. To shin da gaske ne yana gaba da gidan ƙudan zuma ɗin nan? In muka tuna da zomo da dila ya je wannan wajen bai samu wannan zomon ba, kawai ya ga babban taro ne na ƙudajen zuma. To amsar mu anan sai mu saka no, N-O, no, baya nan kenan. What was at the beehive? Menene wannan dilan ya gani a wajen ƙudan zuma? Sai mu ce me? Sai mu ce ga wajen nan ya ce the hungry fox raced to the beehive, but there was no rabbit, only a big swarm of bees. Sai mu ce me? A big swarm
of bees? Wannan shine amsar mu. Aha. What did the fox do when it got to the beehive? Menene wannan dilar yayi yayin da ya je wajen gidan ƙudan zuman nan? Sai ya ce me? The fox speed off as fast as he could. Sai wannan dilan ya gudu iya yadda zai iya gudu, wato ya gudu ya bar wannan wajen gidan ƙudan zuman saboda kar su cutar da shi. Sai mu rubuta me? Sai ka kwafo wannan ma, za ka iya kwafo wannan. The fox speed off as fast as he could. Speed up as fast as he could. Sai tambaya ta ƙarshe ta ce, what did the bees do? Menene kudajen nan suka yi, kudan zuman nan yayin da wannan dilan yake gudu, me suka yi? Sai ka rubuta mana amsa a comment box. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.